A jerin jihohi guda 10 da ke da hotels mafi yawa a arewacin Najeriya a shekarar 2025. A lamba na 10 muna da jihar Katsina. A wannan jihar na Katsina akwai hotels da suka amsa hotels masu ji da kansu guda ɗaya har 120. A lamba na 9 kuwa muna da jihar Borno. A jihar Borno musamman Maiduguri akwai hotels a wannan jihar da yawa wanda yawansu ya kai akalla guda ɗaya har 140. A lamba na 8 kuwa muna da jihar Sokoto. Na rasa me hotels da yawa ke yi haka a jihar Sokoto. A wannan jihar akwai manyan hotels da yawa wanda yawansu ya kai akalla guda ɗaya har 160. A lamba na 7 muna da jihar Gombe. A wannan jihar na Gombe fa akwai hotel da dama wanda yawansu su ma ya kai akalla hotels guda ɗaya har guda 180. A lamba na 6 kuwa muna da jihar Neja. A wannan jihar na Neja fa akwai hotels da yawa wurare kamar Mina da Suleja ba a cewa komai. Sun ɓaci da hotel da yawa wanda hotels a wannan jihar ya kai akalla guda ɗaya har 200. A lamba na 5 kuwa muna da jihar Bauchi. Bauchi gida ne na hotels da dama fiye da duk yadda kake tunani wanda yawansu zai kai akalla hotels fa masu ji da kansu wanda akalla za su kai guda ɗaya har 230. Kana a lamba na 4 muna da jihar Plateau. A wannan jihar fa ita ma akwai hotel sosai musamman a birnin Jos wanda yawansu ya kai akalla hotels masu ji da kansu guda ɗaya har 300. A lamba na 3 kuwa muna da jihar Kano ta Dabo Tumbin Giwa. Na rasa me hotels ke yi da yawa a wannan jihar haka wanda yawansu ya kai akalla guda ɗaya har 450. A lamba na 2 muna da jihar Kaduna. Kaduna ta zo a lamba na 2 daga cikin jerin jihohi da suka fi yawan hotels a arewacin Najeriya baki daya, musamman birnin Kaduna, Zaria da Kafancan. Wannan wajajen fa akwai hotels da dama ba kaɗan ba wanda jimillansu ya kai akalla hotels guda ɗaya har hotels 570. Sai daga ƙarshe a lamba na 1 muna da FCT a Abuja. Hotels a Abuja ba a cewa komai, suna da yawa wanda yawansu ya kai akalla 100 har 960.